Ko ka san da cewa wannan ɗige-ɗige da kake gani a sararin samaniya yayin da duhu ya shiga cewa duk ba taurari ba ne? Exactly, duk ɓuraguzai ne. Idonka na da iya ability ya iya hango wasu limited taurari da basu gaza guda 3000 ba ne kaf a faɗin sararin samaniya na solar system ɗinmu ta nan da take cikin Milky Way galaxy tamu. To idan duk ɗinsu ba taurari ba ne, menene tauraro? Yau zan nutsa da kai cikin sararin samaniya domin gano ainihin abubuwan da ake kiransu da taurari. Mu je zuwa. A taƙaice dai, shi dai tauraro yana samuwa ne sakamakon wasu manya-manyan gizagizan gajimaren iskar gas da ke ɗauke da tankunan hydrogen da helium wanda gravity ke riƙe da su gam waje guda ba tare da sun tarwatse a sararin samaniya ba. Ka ji ta inda tauraro ke samuwa. Wannan matsin lamba da suke samu daga riƙon da gravity ke musu, ita ke haddasa wuta ta tashi a tsakiyar tauraro, wutar da zafinta bai gaza ƙasa da 15 million degree Celsius ba, wanda ake kiransa da nuclear fusion a cikin kowane tauraro. Muna da billions of taurari, so to babu mai ƙasa da zafin wutar da take ƙasa da 15 million degree Celsius. Formulation ɗin gane tauraro ita ce, duk wani abu da ka same shi a sararin samaniya na ci da wuta tasa ta kansa, wannan shi ake kira da tauraro. Ya zamana shi da kansa ke bawa kansa, ke samarwa da kansa haske, ya bamu wasu haske, to wannan shine tauraro. Misali rana, kaga rana a cikin solar system ɗin nan tamu ba? Kaf rana kaɗai ita ce take tauraro. Wata ba tauraro bane, reflection ne na rana ke haska wata sai ya bayyana shi kuma ya bamu haske. Shi ma za mu yi karatu na musamman a kansa, amma wata ba tauraro bane. To idan ka fahimci wannan da kyau, shi zai bayi zuwa ga mu iya ƙididdigar adadin taurarin da suke sararin samaniya kaf ɗinsu. Ga yanda lissafin zai kasance. Idan ka ɗau solar system tamu da duniyar Earth ke cikinta, muna da tauraro ne ƙwaya ɗaya wanda ake kiransa da sun, a rana kenan a taƙaice ba. So to idan ka shigar da solar system ɗinmu cikin Milky Way galaxy, muna da taurari kwatankwacin solar system ɗin nan tamu guda biliyan 400. Yes, to sai mu yi multiple ɗinsu sau adadin galaxies da muke da su a cikin universe. Ita kuma universe tana ɗauke da galaxies da basu gaza ƙasa da guda biliyan 400 ba da 'yan matsabai. To sai mu yi multiple sau adadin yawan galaxies da suke cikin universe. Idan muka ɗau universe, tana ɗauke da galaxies guda trillion 2 da 'yan matsabai, mu bar 'yan matsaban mu lissafin iya trillion 2 kenan. Sai mu 400 billion stars da suke cikin kowace galaxy guda ɗaya sau adadin yawan galaxies trillion 2 da muke da su a cikin universe. Shi zai bamu almost 200 to 300 billion trillion stars muke da su. Idan mun haɗe su lissafin jimilla waje ɗaya, za mu iya kiransu da 2 to 300 sextillion in numbers. Zai zama kenan za ka yi 200 bayan ka yi 200 sai ka yi following ɗinsu by 21 0. So wannan su ne adadin taurari da muke da su a jimillar sararin samaniya na wannan universe ɗin tamu. Ƙwarai da gaske ko shakku babu, gar da gar.